Hajiya sanninki. Ya ina magana kuma kina kallo na. Bismillah zauna. A'a gaskiya ni ba zan zauna ba. Sai dai idan ki zaki tashi mu yi magana. Yau wato ina jinki. Ina so ki faɗa min dalilin da yasa kika aika a kira ni. Dan kai gaggawa ne. Da ka jira, da na gaya maka. Na san da cewa kwakwalwanka tana ta sake-sake da yawa akan dalilin da yasa ka zo nan ko? Sosai ma kuwa. Sai ku kwantar da hankalinka. To ta yaya zan kwantar da hankali na bayan ban san dalilin da yasa kika sa a kira ni ba? Alkhairi ne. Alkhairi? Saboda duk wani gangin wahala da gangin rayuwa da kake fama da shi ta zo ƙarshe. Kin ga Hajiya, kawai ki faɗa min dalilin da yasa kika sa a kira ni. Yanzu kuwa bukata ce babba da ni a gare ka. Wace irin bukata ce haka? Sai dai ina fatan kaka gan shi a matsayin wasan kwaikwayo kuma ina son ka yi min kyakkyawar fahimta. Babu damuwa ina jinki. Suna na Zara Ali. Mahaifina ya rasu ya bani da gado masu yawa. Ina jinki. Ni 'yar Kano ce. To amma me dalilin ki na zuwa garin Kaduna? Dalili na kuma na zuwa Kaduna? Auren dole za a min sai na gudu. Okay, to ina jinki. Sai kuma me? Iyakacin abin da nake bukatan da ka sani a tattare da ni kenan. Sai kuma abin da nake nema daga gare ka. Ai ni na ma kosa ki faɗa min wannan abun. Ina son me auren boye da kai. Ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Iye, na bi ki zuwa Kano a matsayin mijinki. To zaman me kike so mu yi kenan? Zaman dadaro kike so mu yi? Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Me fa'idan yin haka to? Ina so mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 kuma fa? Bayan wata 6 za mu rabu. Bayan wata 6 za mu rabu? To ni kuma me riba na a ciki to? Zan baka naira miliyan 20. Iye, kika ce me? Zan baka naira miliyan 20. Zaki ban nawa ne? Miliyan 20. Amma Hajiya cash ne ko transfer? Cash. Tabdi, wallahi Hajiya ba abin da zai hana na aurenki. Ko da ko kina da kanjamau.